Alhaji Baba Habu Mika'il, shugaban ƙungiyar cigaban garin Rimin Zakara. Abubuwa da dama sun faru a wannan gari na rikici, na ƙoƙarin tashin ku, wasu na ga kamar gwamnatin jiha ko jami'a ko daga ina abin yake. Mai sauraro zai so ya ji wai menene ma garin Rimin Zakaran ne, yaya garin yake, menene tarihinsa a ɗan taƙaice. Salatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallim. Garin Rimin Zakara dai gari ne tsohon gari wanda Jami'ar Bayero ta same shi a wannan guri, kuma al'ummar garin Rimin Zakara dattawa su suka gina leburancin gina wannan Jami'ar Bayero, kuma tana da tarihi tun zamanin Shehu Usman Dan Fodiyo. Idan ya zo ma'anan yake sauka, tunda an san al'ada jihar Kano tana gine da badala ne, sai an yi iso ake budewa a shiga. To wannan garin akwai unguwar da ya sa mata suna Zakara Masallaci. Dan Fodiyo yana cewa ba za mu sauka ba sai a masallaci. Kaga kenan ba gari ne yake sabo ba, kuma gari ne mai unguwanni akalla ya kai unguwa kusan 9 zuwa 8. Akwai zakaran mai gari, akwai zakara Malam Hanza, akwai zakara Masallaci, akwai zakara Shangel, akwai zakara Majakawa, akwai zakara Katsalle, akwai zakara Zango. Duk wani a cikin garin wannan Rimin Zakara yake. Na ji ka ambaci Dan Fodiyo, wani Dan Fodiyo? Shehu Usman Dan Fodiyo marigayi, wanda kowa ya san Dan Fodiyo na Sokoto, shugaban da ya tajdidi na addinin musulunci. Tun yana raye yake zuwa? Tun yana raye yake zuwa, shi yasa dalilin sa ma aka sa wannan unguwar masallaci. Yace ba za mu sauka a ko ina ba sai a masallaci. To in yayi sallah kuma za a yi iso, za su shigo cikin ƙwaryar jihar Kano ta Badala kenan ta kan Sakali. To daga wani lokaci kuka fara sato kasa katsi tsakanin ku da ita Jami'ar Bayero? To ai usuli ma ba wai Jami'ar Bayero za a gurin bane, za a yi dam ne lokacin marigayi wato Shagari. Shi ƙoƙarin samun 1982 za a samar da ruwa dam saboda gurin watar ta fi ta gurin, aka lissafa ƙasar dagaci 11. Mai martaba Ado Bayero sai yake cewa to ya kamata a matsar da wannan gurin ka a yi shi, saboda kwana nawa ne gurin zai zama gari. Sai aka ɗauki ruwan aka mai da shi ƙaraye. To da jami'a aka yi shawarar ya kamata a ƙara faɗaɗa jami'a ta zama new site da nan gurin, sai aka yi amfani da ƙasar dagaci 2, Rijiyar Zaki, Rimin Gata. Sannan babu kuɗaɗen da za a iya biyan ƙasar Langen da ƙasar Rimin Zakara da ƙasar Dausayi da ƙasar Gadan. Sai aka ce wannan kawai out of design. To kuma daga baya shikenan sai aka ringa amfani ana yanke gonakan masu al'ummar Rimin Zakara ana siyarwa bangaren wasu jagorori masu dauke da rawani. To talaka suka ce ba su yarda, sai suka ringa haɗa kai da wasu kwamiti na Jami'ar Bayero ana kiransu land committee. To lokacin mai girma Jega muka je muka yi korafi, Jega ya ce to shi iyakarsa da isa ne duk shekara ana zuwa ana fitarwa. Da fa jami'a ta sa iyakarta da komai iyakar wani gari Zango da iyakar Jami'ar Bayero, ana zuwa da mota duk shekara jami'a ta sa mota na kewaye gurin. To wannan land committee inda suka ji daɗin ƙasa sai suka fara amfani da jami'an tsaro, kuma ba wai a wannan gwamnatin ne ake kawo mana jami'an tsaro ba. Akwai gwamnatin da ta gabata ta Ganduje shekara ta 2018 an zo da sojoji a wani gari ana kiransa dajin mai Sango, aka dire sojoji suka ringa fara rushe mana gurare. Aka ce ba a yi da ba, sojojin da yara suka rinjaye suka fita suka bar gurin. Ƙarshe yaran suka ce to muka ce ya kamata mu je mu ga mai girma shugaban Jami'ar Bayero ga fa halin da muke ciki a yanzu. Da sanin sa muka je lokacin kwamishinan 'yan sanda Foma ya zo, darakta DSS ya zo, aka saurare mu sama da mutum 3000, ba a kuma kashe rai ba a lokacin. Muka yi haƙuri muka lallaba su suka dawo. So da aka samar da zama saboda wannan barazana da ta faru, aka naɗa kwamiti na gaugawa a lokacin. Mai martaba sarki ya sa Professor Isa Hashim, ita ma kwamishinan 'yan sanda a lokacin ya kawo AC Mamman Audu a matsayin wakilin kwamishinan 'yan sanda. Wanne mai martaba sarki? Sarki Sunusi. Shi ya sa Professor Isa Hashim. Ba mai martaba Ado Bayero shi muka ringa kai ƙara jami'a, yayi ta kawo masa shaida taki. To abin da ke ban mamaki, Jami'ar Bayero ta kai mu kotu, kuma muna da'a ga kotu, muna biyayya, muna kuma so kotu ta yi aikin ta a normal salon. Ta kai dagacin Rimin Zakara dan jama'a su san al'ummar me tsakaninsa da dagacin Rimin Zakara. Shi yake zuwa ya bawa jami'a shaida a kotu a gaban talakawansa, ya sanya kiyayya tsakaninsa da su. Kuma sannan jami'a ba a karɓi shaidar kotu, ta sake kai director security Eno Babbaɗa a Gundi. To a kwamitin da gwamnati ta sa Ganduje, Baffa Babbaɗa a Gundi yana cikin kwamiti na zaman da za a warware wannan matsalar. To mun yi iya jami'a ta gabatar da gwamnati ta Ganduje a wannan lokaci shaidu da a gamsu guri nata ne. Akwai tunda mu muna bangaren section 7 ne, da phase 7 da phase 6A da phase 5. Ita kuma jami'a tana cikin yanzu abin da ta mallaka nata akwai phase 1, phase 2, phase 3, phase 4. To muka buƙaci ta kawo wa kwamishinan 'yan sanda wannan dalilai. Foma kenan ba ta kawo masa ba har Allah sa ibar gurin. Sai a lokacin Gandujen Baffa Babbaɗa a Gundi, shi kuma akwai Eno Babbaɗa a Gundi, shine director security BUK a lokacin. Sannan kuma akwai ita kanta Professor matar Ganduje tana da alaka da jami'ar.
sai aka kokari tun a wannan lokacin bara a bankara mu, sai aka musu takardu a wannan lokaci kenan 2017 da har an yi fulote fa, Kwankwaso ya yi fulote, muka yi roƙo aka soke filayen ƙarƙashin kwamishina Bibi Faruk. Wannan ma ƙarƙashin famanin sakatare Zainab ta ce to ya kamata gwamna ce a saurare ku, muka zo ta gwamnatin Ganduje. Ai a gwamnatin Ganduje sau biyu ana kawo mana hari. Akwai kwana shop da aka yi a bypass, aka zo da Kanubuda da suka zo suka fara rushewa mutane da sojoji, yara suka taso, aka yi zanga-zanga aka dakata. To kuma daga ƙarshe ba mun zo mun yi zama, an ce da jami'ar Bayero ta kawo biyan, ta kawo ma'aikatar ƙasa, shi da sai ta ce ai ta yadda ta kai. To abin da nake so mai sauraro ya gani, mu talaka ne, jami'a kuma gwamnati ne, federal government ne. Ya za mu muka yi haƙurin mu biyayya ga da'a ga kotu, jami'ar Bayero ta kasa yi har ta kai mu kotu kala biyu. Yanzu ba muna bai fi kwana 20 da wani abu muka dawo kotu fa, muka za ka saurari karan mu, shari'ar mu da ita kawai ta je ta kai gwamnatin jihar Kano karkashin kwamishinan ƙasa, ta kai masa a dunkule. Ita kuma gwamnati abin da mai sa maka mata uzuri, an kawo mata takarda kawai, an kirkiri takardu 2017, mu kuma muna magana 1982, shekara 40, amma wai an kasa samar da hujja. Sai wata gaba suka yi da shi, wata gwamnati suka kawo takarda aka kawo, aka yi amfani, kwamishina yake gani kamar abin da suka ga mai gaskiya ne. Muka ce to ranka yadda me yasa baka saurare mu ba, cewa suka mana ga takardu sun kawo, marigayi Ado Bayero ne mana sulhu kuma an biya mu diya, ba mu da wata matsala, da aka gina-ginin za a rushe tunda an riga an biya mu. Ita wannan dalilin ne yasa mu muka zo muka tunda sun ce an biya kaza, kuma muna ganin kamar hurumin su ne tunda ga takardu. Kaga gwamnati an kawo mata takarda, za ta iya amfani da wannan tunda gwamnatin ta shuɗe ce ta yi, ba ita ta kirkira ba. Yanzu ita wannan gwamnati gadar abin ta yi kenan misali. Gada ta yi, amma da ta gada din kuma sai aka shigar mata da ƙarya a ciki. Ai kamar da muka yi ta hira da wani profesa nasu mataimakin BC na lokacin, ya zo mun zo za a yi sulhu, ana ta dariya, ana ihu a gari, ana murna, ana ta kiɗe gobe sulhu ya zo tsakanin jami'ar Bayero. Kawai sai shiga kafafen labarai na barka da hantsi, kuma live sai wani abin da kusan duniya ta yarda cewa akwai son zuciya. Kai matsayin ka na profesa da za ku koyi tarbiyya a hannunka, wai amma kai ya ga duniya wasu talaka sun zo maka, wai an biya babansu kuɗin gona, kai ya biya mutum 117 aikin hajji wa a 1982. Yanzu a fahimtar ka, matsayin ka na shugaban kungiya ta ci gaban garin Rimin Zakara, gwamnatin jihar Kano ce ta afkawa mutanen garin Rimin Zakara a wannan rusau da aka yi na wannan mako, ko ko a'a ita jami'a ce, ko yaya abin yake? Ba gwamnati ba ce, jami'a ce. Ai abu shi yasa na gaya maka, ai jami'a ta sha zuwa da jami'an tsaro ma tun farko fa, barazanar kamu a ɗaure mu, a kai mu can har kurkuku an kai mu. Kuma ina gaya maka a 2017 din nan an zo da sojoji ma ana mana rusau. Shi wancan kwamishinan sa na cewa shi bai yadda ba ba zai yi ba gaskiya, tunda ba za ta kawo shaida ba zai shiga wani al'amari ba. Sannan a kwanan nan fa ta tura state CID cewa za su ta yi dam kafin wani rusau din a wani guri, sai ce to jami'a ta kawo shaida, idan ba za su kawo kwamishinan 'yan sanda za su cire hannunsu. To ba sai yadda ake gizo yake sakarsa ba, kawai suna tashi sai suka yaudari wannan gwamnatin, sai ga shi kwamishinan ƙasa ga takardar su ma ta mallaka. Sai daga baya gwamnatin ma take ce ya aka yi ma gwamna abin ba a isar masa kai tsaye, aka fito masa da abin a fili ba. Yanzu ita ma'aikatar ƙasa ta fahimci a dukunkuna aka bata, ko kuwa har yanzu dai? A'a, yanzu ma'aikatar ƙasa ita take taka mana rawar gani wajen taimako ta ƙarƙashin gwamnatin. Haƙuri yake bamu, ina cewa an zalunce shi. Wallahi haka kwamishin yake gama, yace an zalunce ni, ta yaya za a bani abu a rufe, kun ce da ni ga takarda, na yarda da abin da shi a matsayinsa na ma'aikacin gwamnati, wakilin gwamna, abin da aka masa a gwamnatance gani na wata gwamnatin, ai zai iya amfani da shi ya ga kaman gaskiya ne. Na wacce gwamnatin? Gwamnatin Ganduje. Kana kallo fa a wannan raso fa da aka sai ka shiga mana da siyasa fa. Wallahi lokacin da ya zo da daddare karfe 11 a Rimin Zakara na kwana, sai na samu wani na ce da Allah, an ce kai ka ɗauki bidiyon gawawaki, na je emergency yanzu kafin in je in gani in ga abubuwan da ya faru. Kawai yana turo min, sai na ga kawai a wani ɗinsa na wayarsa, sai na ga kawai hoton wasu 'yan siyasa ne. Kuma ƙarshe yanzu gwamna ya zo zai yi mutane jiya, kawai sai aka ɗauko wani mutum ya yi rauni a ka, sai aka zo aka mana kutse a cikinsa, ba kuma shi da alaƙa da Rimin Zakara. To su waye suka yi kutsen kake gani? To ai siyasa ce ai. Kamar ana so a ɓata ita gwamnati? Ana so a ɓata gwamnatin ne. Yanzu me gwamnati ta yi muku ku ɗan garin Rimin Zakara? Yanzu tun da misali kafin a zo gaba, duk abin da ita za ka yi shi da gaskiya. A ga ya aka turo wannan abin na gawawakin nan live, hoton suwaye. To wannan ban da alaka da shi a wayarsa na ce tura mu in ga gawawakin, wai kawai sai na ga hoton wasu 'yan siyasar hamayya ya ɗora akan wannan ɗinsa na waya. Ina buɗe na ga hoton gawawakin, na ce to kaga siyasa ta shigo mana tun dare, har ma ya riga ni zuwa Rimin Zakara wajen karfe 1 da wani abu na dare yana can, ya fara postin cewar an kashe gwamnati, ta kashe mutane, ta kashe waye. Mu kuma kokari muke a jihar Kano a zauna lafiya,
ba ma so a lalata siyasa da za a jefa mutane cikin ruɗu da hayaniya. Mun yi rashi kuma Allah ya kare haka Allah ya kadarta. Gwamna ya je. Wace rawa ya taka zuwansa? Ai tunda nake ma samun labari a jihohin jihar Kano ba a taɓa samun wani gwamna da ibtila'i ya faru a wani guri ya je yayi abin da yayi ba wallahi. Me yayi? Na farko ya samar da aikace na raya wannan garin na Rimin Zakara da al'umma garin za su akwai masallacin Juma'a kuma sai ce sunan mamatan za a sa da niyyar zai gina shi ne Allah kai musu sarkatar jariya. Sannan akwai asibiti, babban asibiti na kwanciya da za a yi, akwai bohol mai amfani da sola, sannan akwai masallaci, akwai wannan da ya kirkira makabarta, sannan akwai transformer shekarar su yanzu 10 ba wuta zuwa 11 a Rimin Zakara ko kaɗan, transformer guda 2 ibamu. Sannan akwai matasan da ya sa muka ware su zai sama masa aikin yi, akwai wanda kuma zai koya musu za a ba su sana'a, akwai wanda ya ce in sun gama karatu a kawo masa ya sama musu gurbi. Kaga gwamna a lokacin da ya je? Ai ni yake saurara ma, ni ne shugaba kuma duk abin da gwamna ni zai ban jawabi. Kuɗin ma an mun shiga fa har fa kayan abinci kawowa mamatan da aka yi musu rasuwa, sannan ya bi su da kuɗaɗe miliyan 1 na cefane. Ya kaga fuskarsa lokacin da? Kuka. A gwamna da kuka. Wallahi yana jawabi yana hawaye. Yana jawabi yana hawaye. Kuma tun da abin ya faru ya gaice mu Government House ko bacci bai ba. Kuma mun alƙawari ya fa burge ni yace Malam Abubakar abin da zamu yi wa mutanen Rimin Zakara insha Allahu ni ba zan yaudara ba. Duk abin da na faɗa zan iya yi na. Wai sai gashi fa da sassafe kwamishinan lafiya ya riga ni zuwa Rimin Zakara ma. Sai gashi kwamishinan raya karkara shi ma ya riga ni. Har sun zo sun yi awon bangaren wuta da za a kawo yanzu a yau a mitin din da muka yi mai gina gwamna ya ce duk mutumin Rimin Zakara wallahi zaman sa a gidansa ba wanda za a tashe shi. Kuma ma'aikatar gwamnati za ta shigo ta ga tsarin za ta zuba mana titina har da titina fa da burjina da alƙawarin da imana fa. To kaga me ake bukata da shugaba, ka ji koken al'umma, musiba ta taso ka zo ka tausaya musu, ka rungume su a jiki, a ƙasa ike zama, a ɗakin mamacin, a ɗakin mahaifiyarsa a nan fa ta ce za mu sallah azhar a nan. Ɗazu ka ce sarki Sunusi a wancan zamaninsa na farko ya shiga cikin dambarwar Rimin Zakara. A yanzu yaya ya kalli abin? Ai shi yasa yana Saudiya fa. Tafiyarsa kenan kwanansa 3 akalla kwana 10 zai yi, amma yana samun labarin fa ya yanke umara fa ya taho da ya taho fa daga filin jirgi fa sai turo mana matawalla hakimin Nasara da wazirin Kano tun da shi ce mana zai zo ranar aka zo aka taro shi da fifi mutanen Rimin Zakara shi ne mutumin da ya fara takawa ya shiga har ma ana gwamnati barazana kar ta zo mu ba mu da yanzu wakilai ya fara tura wakilan da ya turo su haƙuƙurtar da mutane Rimin Zakara kuma su gaya masa gashi nan in ya zo ko gida ba zai je ba daga iyafat wajen mu zai zartu. A wancan lokacin da ya shiga cikin rigimar ko da kuka kai masa ƙorafi shi ya zo ko tura wakilai? A wancan karin da muka kai masa ƙorafai sai da ya sa hakimi 11. Akwai hakiman ma da an sa su in suka ba da sarki ce duk hakimin da yi muku ba da ku zo ku gaya mu. Za ka iya tuna waɗanda aka tura? Ma akwai su, akwai shi tsohon sarki Sunusi yana daga cikin wanda aka ba wa wakilcin shari'ar da wazir tsohon sarki Aminu Ado Baro. To sarki lokacin yana wamban Kano, sannan daga Ladiman Kano, sannan da wazirin Kano da kuma hakimin Nasarawa da sarkin Shanu wanda su ne sarki ya fara bawa kes ɗin Rimin Zakara. Ya ce kuma in mun ga an samu ba daidai ba sannan ya zo ya ɗauki wannan hakimin Fage aƙalla hakimai 11 har da sarkin wannan hakimin Rimin Gado. Duk sarki ba wanda bai ba kes ɗin Rimin Zakara ba. Masarautar Kano tana tsakiya ko tana tare da ku ko kuwa tana jajanta mu? A mu a ƙa'ida masarauta tun da kan sarki zuwa hakimi zuwa dagaci zuwa mai unguwa su suka fi kowa kusa da talakai. Nan muka fara kai kukan da irin abin da muke zargin dagacinmu da hakimi na fara taɓa kayayyakin talakawa kuma sarki ya sa kwamiti na gaggawa. Abin da ya sa masarautar Kano ta fi sanin sirrin abin ita muka fara kai karan kuma gada ta wajen mai martaba sarki Ado Bayero kuma sarki ga shi fa ba zai bari ba kuma ya yi jami'a karshe fa jami'a fa fara raina masarautun mate tana cewa su din ne su dan me za su kai musu shaida a je kotu kuma suka kai mu kotu suka kasa hakurin kotu ta hukunci suke amfani da jami'an tsaro aka kashe mana rayuka.